tana baka labari. Kaga yanzu matan ta bata gida. Dole mu shiga mu baka mu wuce. Ka kwanta da hankalinka. Bibi dakata. Yanzu kai baby ba ka gurin matanka ta zo ta gamu. Ita din banza, ita ke sa ta wanki wallahi sai ta mata wanki kala 1000 ga yin gari da wani. Allah, kaka da mu wannan ka shigo mu je. Yanzu baka ne za mu wuce. Ba an ce ni kana tsoron ka ba. Wa, ita ka tsoron, wallahi ba ta tsoron ta. Kaka lesi, ma da sai mulke ta shi, yarba ne uba. Ni dai ban san cika baki. Gaban ka ta zo dole ka ganda ta wanke mata rija. Wallahi dole ka wanke rija gaban ka. In ya ba ni son ta zo kuma in ga canjin magana. Kwanta da hankalinka, wallahi zaka gani. Oga, zaza. Ko ida ba ta gane kura ba. Kura matanka kura. Kaje kana nan zuwa anjima wuri mai sai. Wato baby zaka sama maki. Can wannan da kina gani munafikin layi ne. Rage baki. Sai sheko da gudu. Yanzu ta ga ta shiga da kai sai ta yi ta ga matanta. Amma kwanta da hankalinka tunda ba ta tsoron da. Hutumar uban kai. Ya karo. A ba karo ba ko sidada. Me ta faru baby? Dama iskanci na kake yi kenan kana kamin mata cikin daki. Baby ba ka sani ba ita wannan ta zo wurin ka zaka mata kiso. A ba kiso ba lahira ka kawo ta a mata. Ka Asiya ka ga mata ta zo ka mata kiso. Asiya da gudu. Asiya ka ga. Ce min kai baka tsoron matarka. Sai da ta zo zaka zo biya mini kasa kana ci mata wani karo ba kaso. Asiya ka ga ka mata ga wata gaskiya Asiya. Mu shiga ciki za ka ga ba wannan kira da ni kake zance mani. Asiya ka ga wata gaskiya. Za ka ƙara zuwa kowan gidan mu da ni kake zance. Da matanta. Baby ka hakuri. Ba ya hakuri ba tashi mu shiga ciki. Ba ke Allah ko da kasa ta wanki gala 1000 za ta yi.